Alaji ne abinda ake yi shine ana so mutum yayi amfani da ganyen mangoro guda 20 a tafasa shi in an tafasa shi a dinga shan sa so biyu sai dai in ta fara sha abinda zai biyo baya shine muran zai karu kuma majina zai karu amma ba za ta daina ba sai ta yi 4 weeks